Labaran duniya. Labaru da dumi su babu ɓangaranci cikin gida da ƙasashen waje. Unity. Assalamu alaikum masu kallon tashar Unity TV, barkanmu da wannan lokaci da muka saba kawo muku labaran duniya. Da farko a cikin muhimman kanin su. Babban hafsan sojin Najeriya ya buƙaci dakarun rundunar su kawo ƙarshen rikicin Plateau yayin da wani abin fashewa ya kashe mutane 6 a Borno. Malaman firamarin Abuja sun janye yajin aiki. Waɗanda suka yi garkuwa da shugaban PDP na jihar Lagos sun nemi a biya su miliyan 200. A labarin ƙetare kuwa, ECOWAS ta bayyana dalilinta na soke tattaunawar da ta shirya da gwamnatin sojin Nijar. Sai kuma a fagen wasanni inda Super Eagles za ta kara da Angola bayan ta lallasa Kamaru. To kanin labaran kenan, yanzu ga cikakkunsu, mai karatu Suleiman Hassan. A jiya Asabar ne babban hafsan sojin ƙasar Najeriya Janar Taurid Lagwaja ya buƙaci dakarun sojin tawagar Operation Safe Haven akan su kawar da tashin hankali a jihar Plateau bisa dokokin aikin soji kamar yadda aka koya musu. Babban hafsan, wadda ya ziyarci guraren da aka samu tashin hankali a 'yan kwanakin nan a ƙaramar hukumar Mangu ta jihar Plateau domin ganewa idanun shi, ya yi wa dakarun jawabi a filin wasa da ke Mangu, inda ya nuna ɓacin rai game da yadda ake sake samuwar aukuwar tashin hankali, tare da ƙarfafa jami'an akan su mayar da hankalinsu waje guda wajen yin aikin da zai inganta tare da tabbatar da zaman lafiya. To a wani bangaren kuwa, rundunar 'yan sandan Najeriya ta tabbatar da nasarar da ta cimma ta damƙe shahararren ɗan bindigar nan da ake zargi da kashe Nabiha, ɗaya daga cikin 'yan matan da suka sace ko suka yi garkuwa da su a birnin Abuja. Wanda ake zargin a lokacin da ake yi masa tambayoyi ya tabbatar da cewa yana daga cikin gungun waɗanda suka yi garkuwa da su Nabiha da mahaifinta, sannan suka kashe Nabiha da wasu waɗanda suka sace. An sace 'yan matan 6 ne a da mahaifinsu ranar 2 ga watan Janairun shekarar nan ta 2024 da muke ciki. Rundunar 'yan sandan Najeriya ta tabbatar da kama wani ɗan bindiga wadda ake zargi da kashe matashiyar nan Nabiha da kuma garkuwa da wasu. Rundunar ta ƙara tabbatar da hakan ne a wata sanarwa da ta fitar a ranar Lahadi, inda ta ce ta kama ɗan bindigar a wani otal da ke garin Tafa a hanyar Abuja zuwa Kaduna. A sanarwar ta ce ɗan bindigar mai shekaru 28 mai suna Bello Muhammad dai asalin ɗan jihar Zamfara ne, kuma an kama shi da zunzurutun kuɗi har naira miliyan 2.25, inda ake zargin kuɗin fansa ne da ya karɓa. To a can arewa maso gabashin Najeriya ko wani abin fashewa ya kashe wasu almajiran wata makaranta 4 tare da wasu mutane 2 da ba a gano ko suwaye ba a ƙaramar hukumar Gubiyo da ke jihar Borno a arewacin Najeriya. Rahotanni sun bayyana cewa shugaban ƙaramar hukumar Alhaji Mali Gubiyo ne ya tabbatar da faruwar wannan lamari, inda ya ce abin ya fashe ne a wani kango da misalin karfe 11 na safiyar Asabar. Ya ce duk mutanen da abin ya ritsa da su sun mutu, don haka ba za a iya tabbatar da abin da ya faru ba, amma wani abin fashewa ne ya tashi a inda ake ajiye matattun karafa. Ya kara da cewa an gano gawar wasu almajirai 4 da wasu manyan mutane 2, sai dai ba a kai ga gane daga ina suke ba, kuma babu wanda ya zo ya ce 'yan uwansa ne. Tune dai gwamnatin jihar gwamnan jihar Barnan Babagana Umar Zulum ya haramta gwangwan a jihar saboda lalata kayan gwamnati da sauran da 'yan gwangwan ɗin ake zargi suna yi. A jiya Asabar ne ƙungiyar masu shayi da biredi ta ƙasa TAPSA ta ƙaddamar da sabbin shugabanninta a ofishinta da ke Ahlan wa Sahlan a birnin Jos ɗin jihar Plateau.
Ga wakilinmu Jamilu Abdullahi Mazadu ɗauke da rahoton yadda rantsar da sabbin shugabannin ya gudana. Da yake gode wa membobin kungiyar na zaɓin shi da suka yi, sabon shugaban kungiyar TAFSA na jihar Plateau Abdulrazak Muhammad ya sha alwashin haɗa kai da jami'an tsaro gurin shawo kan matsalar da sukan samu da jami'an tsaro a wasu lokutan. To mu abin da muke fata su security su kula da mu, su san meye sana'ar mu. Mu sana'a ce wanda muke yin ta muna ciyar da al'umma da bako da ɗan gari. To adalci da za su yi mana, duk wanda suka zo suka tabbatar ya ɗora tukunyar shayi a tuhume shi a hankali, banda cin mutunci banda wulakanci. In suka tuhume shi a hankali, ba ma yadda wani bara gurbi ko wanda bai san muhimmancin abun ba ya zo ya gudanar mana da wannan abun. Ya ƙara da buƙatar membobi su ringa halartar taro saboda a haɗa kai a inganta sana'ar. Shi ma ana shi jawabin sabon shugaban ƙungiyar reshen Jos ta Arewa Musa Salisu ya gode wa membobi tare da jan hankalinsu gurin biyayya ga shugabanni da mutunta sana'ar tasu, inda ya buƙaci gwamnati ta tallafa musu. Mu dai abin da muke ba da goyon ba, membobi su yi biyayya ga shugabanni. Idan suka yi biyayya ga shugabanni, insha Allah za su ga mulki na canji, kuma za mu zo mu ringa bincike. Idan dai har muna shibitaron gadi muna dibawa, saboda wannan sana'a tamu ta zama na al'umma ne, ta zama kuma kamar security ne, saboda shi mai shayi a gari shi ke gyara gari, kuma shi ke buɗe gari, shi ke rufe gari. Da yake mika mulki, shugaban kungiyar ta jihar mai barin gado Sa'idu Umar ya buƙaci sabbin shugabannin su yi adalci. Sauran sabbin shugabannin da aka rantsar a ranar sun hada da mataimakin shugaba na jiha Malam Abdullahi Bukur, sakataren jiha Nura Yusuf Shu'aibu, mataimakin shugaba na karamar hukumar Jos ta Arewa Awwal Abubakar, sakataren karamar hukumar Jos ta Arewa Kabiru Yan Shanu da sauransu. Mambobin kungiyar da abokan hulɗa sun yi wa sabbin shugabannin fatan alheri. Ɗaruruwan al'umma ne musamman masu shayi haɗa da wakilan kamfanonin madara Lipton, Nescafe, Biredi da sauran mutanen gari suka yi fatan alkhairi wa sabbin shugabannin, inda aka sha shayi aka gode wa Allah. Naku Jamil Abdullahi Mazadu. To Malam Jamilu, barka da shan shayi. Malaman makarantun firamare da ke birnin tarayya Abuja sun dakatar da yajin aikin sai baba ta gani da suka tsinduma. Rahotanni sun ambato cewa tun farkon watan Janairu malaman suka fara yajin aikin kan rashin biyan su mafi karancin albashi da aka amince da shi na tsawon watanni 25, da kuma gaza aiwatar da kashi 40 cikin 100 na alawus ɗin su da shugabannin ƙananan hukumomin birnin shida suka yi. Labarin janye yajin aikin dai na cikin wata sanarwa bayan taro ta haɗin gwiwa da shugaban ƙungiyar malamai NUT ta fitar bayan kammala taron na kwamitin koli da aka yi a Gwagwalada a ranar Juma'a da maraice. To a ɓangaren siyasa da shugabanci kuwa, Usman Ododo ya sha rantsuwar kama aiki a matsayin sabon gwamnan jihar Kogi da ke tsakiyar arewacin tarayyar Najeriya, bayan nasarar lashe zaben gwamnan jihar da aka gudanar cikin watan Nuwamba shekarar da ta gabata. An gudanar da bikin rantsuwar ne a Lokoja, babban birnin jihar, ranar Asabar da rana, inda aka rantsar da shi tare da mataimakinsa Salifu Joel Oyibo. Mr. Ododo, wadda ɗan jam'iyyar APC ne dai, zai maye gurbin Yahaya Bello ne, wadda ke kammala wa'adin mulkinsa na biyu. Mataimakin shugaban Najeriya Kashim Shatima da gwamnan jihar Yahaya Bello da wasu jigajigan jam'iyyar APC na daga cikin mutanen da suka halarci bikin rantsuwar. Masu garkuwa da mutane sun buƙaci a biya naira miliyan 200 kuɗin fansa kafin su sako shugaban PDP na jihar Lagos da suka sace. A daren Alhamis ne dai wasu 'yan bindiga suka yi garkuwa da shugaban jam'iyyar PDP na jihar Lagos Philip Ivoji a hanyar Lagos zuwa Ibadan, a lokacin da yake dawowa daga taron jam'iyyar na shiyar kudu maso yamma a Ibadan, babban birnin jihar Oyo. Dan takarar gwamnan jihar Lagos a ƙarƙashin jam'iyyar PDP a zaben 2023 Dr. Abdulaziz Adediran ya bayyana kaduwarsa da labarin sace shugaban jam'iyyar akan babbar hanyar Lagos zuwa Ibadan. Adediran ya bayyana lamarin a matsayin wani abu mai ɗaure kai ga wato ƙaruwar rashin tsaro a Najeriya. Ya ɗora alhakin hakan kan gazawar gwamnati a fannin tsaro, duk da cewa hakan ya jefa rayuwar 'yan ƙasa cikin haɗari. Don haka ya buƙaci ɗaukar matakin gaggawa daga jami'an tsaro domin a gaggauta sakin shugaban jam'iyyar da aka sace. Ya kuma shawarci jami'an tsaro na yankin Amotekun
da su haɗa kai da 'yan sanda a wannan aikin ceto. A gefe guda kuma rundunar jihar Oyo wato rundunar 'yan sanda ta jihar Oyo ta ce tana kan bibiyar mutanen da suka yi garkuwa da shugaban jam'iyyar ta PDP. To a labarin ƙetare kuwa ƙungiyar ƙasashen yammacin nahiyar Afirka wato ECOWAS ko kuma CEDEAO a wato turance da kuma faransance ta ce ta soke tattaunawar da ta shirya yi da jagororin mulkin sojin jamhuriyar Nijar ne biyo bayan matsalar da jirgin saman da ta yi hayarsa ya samu a ranar Juma'a. A wata sanarwa ECOWAS ta ce tawagarta da za ta yi wannan tattaunawa ta shafe lokaci mai tsawo a filin tashi da saukar jiragen sama na Abidjan a ƙasar Ivory Coast wato sakamakon wannan matsalar da jirgin ya samu ne, tana mai cewa za ta tsaida wata rana a nan gaba kaɗan da tattaunawar. Ƙungiyar ta ƙasashen yammacin nahiyar Afirka dai ta ƙaƙaba wa Nijar takunkuman karayar tattalin arziki masu tsauri ne biyo bayan kifar da gwamnatin farar hula ta Bazoum Muhammad da sojoji suka yi a watan Yuli na shekarar da ta gabata, amma yanzu tana ƙoƙarin ganin an samar da dimokuraɗiyya a ƙasar ta hanyar tattaunawa. Tun bayan juyin mulkin da sojoji suka yi wa zababben shugaban jamhuriyar Nijar Bazoum Muhammad dai, dangantaka ta yi tsami tsakanin sojojin da ECOWAS ko kuwa CEDEAO biyo bayan barazanar fito na fito da ta yi da masu juyin mulkin. Masana dai na ganin cewa tattaunawa ta diplomasiya ce kawai za ta kai ga cimma maslaha na wannan rikici da ya kunno kai tun a watan Yulin shekarar da ta gabata. To idan muka fice daga nahiyar Afirka kuwa, a yau Lahadi ake gudanar da babban zaben shugaban ƙasa a ƙasar Finland karo na farko tun shigar ƙasar ƙungiyar tsaro ta NATO biyo bayan mamayar Rasha a Ukraine. Yayin da take gaba a harkokin ƙetare da tsaro a yanzu, shugaban ƙasar ne zai rika wakiltar Finland a taron tattaunawar ƙawance na sojoji kuma jagoran wato askarawan ƙasar. Dukkanin 'yan takara tara da ke neman shugabancin kasar da yana alkawarin ɗaukar mataki masu tsauri kan makwabciyarsu Rasha, wadda hakan zai kawo ƙarshen shekarun da aka kwashe kasar na zaman 'yar ba ruwanmu. To a fagen wasanni kuwa, tawagar ƙwallon ƙafa ta Najeriya wato Super Eagles ta kai zagayen dab da na kusa da na ƙarshe bayan doke kamar da ci 2-0 a wasan zagaye na biyu a gasar kofin Afirka. Tun kafin hutu, Super Eagles ta ci ƙwallon farko ta kafar Ademola Lookman, kafin nan an soke wadda Shemi Ajayi ya fara cin Kamaru. Bayan da suka yi hutu ne suka koma zagaye na biyu, Kamaru ta yi ta ƙoƙarin farke ƙwallon da aka zira mata, amma ba ta samu dama ba wato da yawa ba. Dab da za a tashi daga karawar ce kuma Super Eagles ta ƙara ta biyu ta kafar Ademola Lookman, hakan kuma ya sa tawagar ta kai zagayen kwata finals. Da wannan sakamakon, Najeriya za ta fafata a zagayen dab da na kusa da na ƙarshe da Angola a ranar Juma'a 2 ga watan Fabrairu. Gabanin fafatawar ta Najeriya da Kamaru a ranar Asabar dai, Angola ta doke Namibia da ci 3-0 a wasan farko a zagaye na biyu a wasannin da ake bugawa a Ivory Coast ɗin. Najeriya mai kofin Afirka 3 jimilla ta yi nasara a kan Kamaru karo na 3 a babbar gasar ta molar ta Afirka da suka haɗu a baya-bayan nan. Super Eagles ta yi nasara a kan Indomitable Lions a zagayen kwata finals a shekarar 2004 da aka yi a Tunisia, sannan Najeriya ta doke Kamaru ci 3-2 a wasannin da aka gudanar a Masar a 2019. Najeriya ta kawo matakin zagaye na biyu a Ivory Coast bayan da ta yi ta biyu a rukunin farko da maki 7 iri ɗaya da na Equatorial Guinea wadda ta yi ta ɗaya. Super Eagles ta haɗa maki 7 ne bayan tashi 1-1 da Equatorial Guinea a wasan farko a rukuni na 1 da cin Ivory Coast 1-0 da kuma nasara akan Guinea Bissau 1-0. Ita kuwa Indomitable Lions ta yi ta biyu ne a rukuni na 3 bayan da ta yi 1-1 da Guinea da rashin nasara 3-1 a hannun Senegal, sannan ta doke Gambia da ci 3-2. Kamaru mai AFCON 5 ta fara da lashe kofin Afirka a kan Najeriya tun a shekarar 1984 da ci 3-1, da kuma 1988 da ta yi nasara da ci 1-0, da kuma 2000 da suka tashi 2-2
inda Kamaru ta lashe kofin a bugun fenariti da ci 4-3 a Najeriya. To wannan labari na wasanni shi ya kamu ƙarshen labaran da muka yi wa mai kallo tanadi a daidai wannan lokaci daga nan tashar Unity TV da ke birnin Jos ɗin jihar Plateau a tsakiyar arewacin tarayyar Najeriya. Amma kamar yadda muka saba tunatar da ku kada ku manta za ku iya ci gaba da bibiyar ƙayatattun shirye-shiryenmu domin kallon su a kafafenmu na sada zumunta da suka hada da Facebook, Twitter, Instagram, YouTube da sauransu duk at Unity FM TV. To a madadin kowa da kowa musamman injiniyoyin da suka yi tsayuwa irin ta mai daka domin tabbatar da zuwan labaran kan kwalbar talabijin da wayoyin hannunku Malam Awwal Ibrahim GSM, Shamsuddin Kabir Albashir da kuma Al-Amin Kabir Albashir. Ni ne Suleiman Hassan da na tace na karanto a madadin su baki ɗaya nake mana fatan alheri. A ci gaba da kasancewa da tashar haɗin kan al'umma Unity TV, murya cikin nazari. Labaran duniya, labaru da dumi su, babu ɓangaranci cikin gida da ƙasashen waje. Unity